mai tambaya ta farko yana cewa shin wai akwai tasbaha a lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana suna amfani da tarbi irin wanda muke ji a lokacin da muke yin tasbihi ko muke hamdala ko muke suba, shine abin da ya tambaya. A hakikanin gaskiya babu tasbaha a lokacin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Asali shi tarbi irin wanda muke sa kwaya mu sa zare ko na lilo ko wani zare na daban, asalin sa ma ba a wurin musulmi yake ba. Akwai shi a addinin kiristanci, akwai shi a addinin mutanen indiya, akwai shi a addinin yahudanci, sai waɗansu daga cikin jahilan musulmi suka aro suka kawo cikin musulunci, amma babu wani dalili na shari'a daga Allah ko manzansa wanda ya nuna kasantuwarsa a cikin musulunci. Abinda ake kidaya da shi sune yan yatsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ɗaya daga cikin matansa tana kidaya tasbihi ta hanyar tsakowa da tara a gabanta. Idan ta ce subhanallahi sai ta dauko daya, subhanallahi sai ta sake dauko daya, sai manzo Allah ce bazan nuna miki ba abin da yafi wannan alkhairi, tace sai ce ki kidaya da yatsunki li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah, ki kidaya da yatsunki domin yatsutsun za a sa su yi magana a ranar tashin kiyama. Kaga wannan shine lokaci mafi dacewa da inda a ce tasbaha tana da asali to daga rannan za ta samu asali. Da sai annabi ce a'a ki samu zare na lilo ko wani ulu, sannan kuma ki samu wato ainihin kwaya ko na roba ko kuma na itacen adwa ki huhuda ki sa da allura sai ki sa sai ki rika kidayawa. Amma manzo Allah sai ce ki kidaya da yatsunki li'annahunna mustantaqatun yawmal qiyamah. Da haka idan mutum ya tashi kidaya tasbihi da hannunsa zai kidaya ba wata tasbaha ba. Tasbaha dai in dai a musulunci ne ba ta da asali. Sai fa yan arowa akai cikin wani addini a kawo cikin musulunci to kuma wannan kaga daban. Wannan ita ce magana da ilimi zai tabbatar. Akwai babban malami Bakar Abdullah Abu Zaid littafi ya akai mai suna As-Subha, ya kawo tarihin tasbihi gaba ɗaya ma a duniya, su waye suka fara kirkiro shi.